Batun faɗan 'yan daba a jihar Kano wani abu ne da a baya-bayan nan yake ciwa al'ummar jihar tuwo a ƙwarya, inda al'amarin ya yi sanadin rasa rayuka da jikkatar gwamman mutane. Yayin da ake ta tafka muhawara dangane da hanyoyin da ya kamata a bi domin magance matsalar ta 'yan daba a birni mafi yawan al'umma arewacin Najeriya, tuni wasu 'yan siyasa suka fara daukar matakan da suke ganin za a bi a kai ga gaci. A filinmu na Gane Min Hanya na wannan mako, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, wanda aka fi sani da A.A Zaura, wanda ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ɗan jihar Kano, ya ce ya kaddamar da wani shiri na tunkarar matsalar a tattaunawarsa da abokin aikinmu Usman Minjibir yayin wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja. A.A Zaura ya ce lokacin amfani da ƙarfi akan 'yan daba ya wuce. Tuntuni ni duba na da yadda ake tackling issue na daba, ya kamata kuma a zo da wani hanya ta non-kinetic approach wanda za a zauna ba tare da amfani da ƙarfi na doka ko wani abin ba. Tunda an dade ana amfani da ƙarfin dokan amma har yanzu ba haƙa ba ta cimma ruwa ba kuma a samu nasarar hana su ba, ƙaruwa ma suke. Idan da 1,000 ne yanzu sun fi 10,000 misali. So ni tunani na a zauna da su, a ji su, a kuma neman root cause me ya kawo ma suke wannan harkan daba da shaye-shaye da har ya tafi. A cikinsu ake samun 'yan fashi, a cikinsu ake samun masu kidnapping, garkuwa da mutane, a cikinsu aka samu wasu ma sun tafi sun shiga daji sun zama bandit, a cikinsu kuma za a samu terrorist. Domin babu ma wani gang da yake more dangerous da 'yan daba a yanzu a Najeriya. So sai na fito da hanya ta zama da su, a ji su, wanda na lakabi da from street to straight, wato daga hanya ta gararan ba zuwa rayuwa mai kyau. Kamar wani kundi ne kenan ka fito da shi, ko me ya kunsa? Abin da na yi da farko shine na nema su wato jagororin 'yan daba. Kowane 'yan daba da kake gani akwai shugabanninsu. Akwai mutum ɗaya da in ya tsawatarwa da mutum 1,000 ba za su yi komai ba, saboda yara ne gargashinsa suke. Na tattara waɗannan mutanen, na zauna da su, na ji koke-kokensu, na ji su. Babban abin da na fara sani a kai shine ba ma san me suke ciki ba. Al'umma ne da an yi amfani da su misali wajen yakin neman zaɓe. Idan an ci zaɓen sai a watsar da su, ba a neman su sai bayan wasu shekaru da ake buƙatar su. Sannan kuma an gurɓata rayuwarsu, wasu an ba su kwayoyi, an koya musu amfani da makamai lokacin yakin neman zaɓen. To ba su da wani tools kamar yadda in ka zo ofis za ka ɗau biro, su ma kayan aikinsu shine wannan makami, kuma wannan kwayan su ma ɓangaren kayan aikinsu ne. Don ban manta ba lokacin da na zo na fara siyasa za mu fita yakin neman zaɓe a Kano, aka ce mun to akwai maganan kayan aiki ga wasu mutane daban. Na ce wani irin kayan aiki ne wannan? Aka ce akwai kuɗi da za a ware na sayan magani da kuma kayan makamai da za a fita da su da shi. Ni a tsari na ba za a yi irin wannan ba. Na zauna na kalli kamannin mutanen da ga lallai suna ta'ammali da wasu abubuwa da bai kamata ba. Abin da na fara yi a ranar, duk wanda ke tare da ni ya sani, shine na zauna na ce a samo mun namban NDLA. Aka samu sa'a wani take bani namban kwamanda, na buga masa waya na ce ina bukatan taimakonsa a daidai ofis ina na kamfen. Kuma ya zo ya turo mutane, aka zo aka caje wannan da suke cikin ba hayyacinsu suke ba, kuma aka kakkarbe makaman wasu. Na ba su moto na ce mu fita. Haka muka fara. Kuma tun da na fara harkan siyasa ban taba fita da mutane da suke yanayin daba da shaye-shaye da harka na makamai ba. Shi yasa ma har muka samu attack many times, an yi attacking namu, an farfasa mana motocin kamfen da sauransu. Wato zama da su ya baka damar sanin halin da ake ciki kenan? Ya sa na fahimci cewa me ma ya kawo asasa harkan daba a Kano, har yake zama ana kashe juna, ana kwace waya, ana shiga gidaje a yanka mutane da sauransu. Wannan bayan Allah wasu sun je makaranta sun bari, wasu ba su ma san hanyar makaranta ba. Sosai ya zama na dan abun da suke samu bai taka kara ya karya ba, bai biya musu kansu bukatun kansu ba, ballantana iyalansu. To dole ne sun shiga irin wannan harkoki. Wani zai so ji takamaiman menene wannan tsari na daga gararan ba zuwa hanyar tsira ya kunsa? From street to straight, abin da na fito da shi wani hanya ne da za a taimaka ma rayuwarsu, za a yi rehabilitating ɗinsu, a ji su, kowanne a yi identifying me matsalansa psychologically, ina ya zama affected. Don mutum aka ce maka psychologically is affected, a tunaninsa ya canza,
ya za a dawo masa da tunaninsa ya zama ya ɗora rayuwarsa an ɗora ta akan hanya mai kyau. Wannan shi muke yi yanzu. Su wane ne suke yin wannan aiki misali? Ina da team na professors da doctors. To wato kamar tawaga ce ka kafa ta ƙwararru haka ko? Sosai ba ƙarama ba, ƙwararru daga na gida Najeriya har da na waje na gayyace su muna yi, ba ƙaramin aiki ba ne, wanda an gaya ma mutum sun fi 30 a cikin wannan tawaga ta makaranta ma ya za a yi da harkan daba, ba iya yanzu akan Kano muke. Wannan study solutions mun concluding din shi, na ɗauka takaddun wannan yadda za a datse harkan daba, amma ba su amnesty a Najeriya, gwamnati ta shiga hannu da hannu na ba ma shugaban ƙasar Najeriya. Kana son yin wannan al'amarin ne a gwamnatance ne ko kuma a aljihunka? Ba zai yiwu duka hannuna a matsayina na ɗan kasuwa, ɗan siyasa, ɗan jihar Kano ba. Ko ɗan kasuwa ne suka ce za su taru su yi, zai wahala ya ci, dole gwamnati ta shiga. A wannan kundin naka na ƙwararru ko kuma wanda ƙwararru suka yi aiki a kai, kamar an sami 'yan daba kimanin nawa haka a Kano? Muna da 'yan daba kan misali yanzu a Kano za a iya samu akwai 'yan daba sun fi miliyan 2. Amma hannun yanzu muka tantance su, mun tantance ɗan daba mutum 16,000 masu makami, masu wukake, masu bida kai. Yanzu abun ya ma wuce wa'annan, ya shiga harka ta bindiga. Kuma na yi maganan nan ciwon kada a bar wannan bayan Allah su fara ɗaukan bindigogi. Wallahi in sun fara sun fi Boko Haram danja, domin su a unguwanni suke, sun san wane ne wane, sun san gidan wane, suna kowanne gidaje. Wani abu kuka fahimta ya zama kamar wanda ya kasance shine ummul aba'isin daba a Kano? A yi amfani da mutum a watsar da shi, ba a ma san kuma ya rayuwarsa take ba, ya zai sake surviving. Root cause din ma iyaye ne first. Mutum ne misali yana da iyali, ba zai iya katarar da bai ma sanya zai kula da su ba. Wani za ka samu kamar a jihar Kano mutum ɗaya yana da yara sun fi 27 zuwa 30. Gidan haya yake zama, matan shi 4 ko 3, ya haɗa guda 2 a can gidan haya, ya sa guda 2 a can haya yake biya. 'Ya'yansa mata su kwana a kicin, wasu su kwana ɗakin waccan in ya shiga nan. Sannan mazan da Allah ya bashi bai ma san ina suke kwana ba, shi gani yake ma in sun tafi sun nemi wurin kwana sun taimake shi, sun cire masa wahalhalun kansu. To wannan ya yi contributing immensely. Next dama na da da malamai na tara na jihar Kano, malaman addini, saboda wannan abun ya samo asali daga nan wurin. Don ban manta ba lokacin muna ƙanana za ka ji ana cewa mutum idan wahala ta yi maka yawa kana da mata ɗaya ka ƙara ta 2 ko ka ƙara 3 za ka su fito su nuna. Kada ka yi tunanin za ka kawo ko za ka yi hanyar zuwa mutum duniya ka watsar da shi. Duk sanda Allah ya baka da amana ya baka, dole ka kula da tarbiyyarsa, ka kula da cinsa da shansa da suturansa da tarbiyyarsa ya girma, ya zama mutum, kar ya zama danger to society, ya zama asset. Ta har yanzu wani zai ce A.A Zaura da sauran masu hannu da shuni irinsa suna son kamar su ba waɗannan yara ilimi ne ko aikin yi ko menene takamaimai kai tsaye? Akwai yan tsarin ba da ilimi, akwai tsarin koya sana'a, akwai tsarin koya sana'a a ba su jari, akwai tsarin mayar da mutumin kasuwa wanda ya iya sana'a bai da yanda zai bai da jarin, duk a cikin wannan study solution da muka yi completion yana ciki. To kamar yaushe ne ake tunanin wannan abu zai fara? Ai yanzu haka muna kan yi, so muke yanzu akwai next mu da za mu yi da to academia, wato malaman jami'o'i da polytechnic duka, wanda zai zo sati mai zuwa. Ba kuma iya wannan ba, bangaren rehabilitation akwai magani wanda nake aiki a kai a yanzu haka. Idan mun zo wannan rehabilitation za mu ba da magani. Na farko zai aiki a kwakwalwar mutum, na biyu kuma mutumin duk da ke shaye-shaye muna sa ran zai bari da taimakon Allah da taimakon wannan maganin. Wani zai ce kamar in za a irin wannan kamar wani tsari ne wanda zai laƙuma kuɗi da yawa, ko akwai wasu kuɗaɗe haka kimanin wani kuɗi da ka sa? Lokacin da na fara na faɗa a cikin taron farko na ce na ware naira biliyan 1 fara ganin cewa za mu yi wa wannan bayan Allah yake maybe za ta isa. Ai wannan yake ba maganan biliyan 1 ake ba, aiki ne na biliyoyi, don a ƙarshe yanzu mun fitar da cost na yin aiki. Cost din nan ina ganin
gwamnati ma sai ta yi da gaske. Ka bi su a haɗu wa abin nan duka ɗaya? Na bi su don yanzu kaman wata ɗaya mun yi taro da 'yan kasuwan Kano, sannan manya-manyan da ba su halarci wannan taron ba ko muna ganin kaman wannan taron sun fi karfin shi, ina bin su. Wasu na samu zama da su, wasu har yanzu ban samu ba, wasu na rubuta musu na aika a kai musu, wasu kuma so nake in ba su hannu da hannu domin abu ne da ba ni kaɗai ya shafa ba, ya shafi al'ummar mu na jihar Kano. Kuma na tabbata cikin su manyan nan akwai masu kishin jihar Kano, akwai masu kishin yaran jihar Kano matasa. A cikin abin da kuka dama akwai motoci na sintiri haka, kama mutane za a yi kasancewa ku ba hukuma ba ce? Ai neman su ma da kansu suke kawo kansu. Lokacin da muka fara, in gwamnati tana neman su suna guduwa, amma ranar da aka ce musu ku zo A.A Zaura na neman ku ya zauna da su, da kansu suke zuwa, da gudu da ture-ture suke zuwa, muna zama da su, suna son mu zauna. Idan ka zauna ka ji su zaka san cewa za a yi achieving wannan abu, kuma suna bukatar su bari. Ba ka zama da mutum kana masa magana yana kuka yana nadama, ka san a shirye yake bari, a shirye yake samu kyakkyawar rayuwa. Shi yasa na ganin cewa ya kamata gwamnati ta sa hannu a cikin wannan tsari. Idan za a tashi, an taɓa yi ma matasa amnesty a Niger Delta lokacin da suke tayar da hankali wurin ɗiban ma'adanai da sauransu na mai. To ga wani amnesty da ya kamata gwamnati ta yi ma wannan bayan Allah, don ba iya Kano ba, duk jihohin Najeriya mun gano cewa akwai irinsu, amma na Kano sun fi ko ina yawa. Idan gwamnati ta yi amfani da wannan approach din, za a cimma wannan burin, domin duk waɗannan mutanen da su ake samun su daga cikin irin waɗannan bayan Allah suke fita. A cikin su ne har suke ganin cewa za su iya ɗaukan mutum su yi garkuwa da shi su samu kuɗi. A cikin su mun zauna da wasu a ciki suka ce in suka riƙe waya within 30 minutes sun kwashe kuɗin da ke cikin wannan account na wannan wayan da sauransu. Ashe kenan suna da talent, ya kamata a ji su, kuma wasu su za a iya yin rehabilitation ɗinsu kuma a sa su shiga harkar tsaro. Ya kamata a ji su, a zauna da su, a san kuma ta yaya za a yi tackling issue din. Yanzu idan kamar za ka iya shaidawa gwamnati da sauran al'ummar jihar Kano, idan aka danka maka wannan amanar a hannunka, kamar a shekara nawa za ka kawo ƙarshen daba a Kano? Ai ina ganin ba maganar shekara nawa ba ne, in ka bani shekara ɗaya maganin daba a Kano zai zama labari.